yanzu ba magana wani ɗalibi ya tafi Sudan karatu, an dawo sai dai zuwa Nijar. To ita ma Nijar din an zo a kunno mata wuta kwanan nan ba da Allah ya tsare ba. Yanzu fa dan Najeriya Nijar yake tafiya karatu, Nijar muke tafiya karatu, kai ba karatu ba, neman lafiya. Na yi hira da ɗan majalisar tarayya, abokina ne, tare muka yi karatu da shi, ajin mu ɗaya a sakandare, amma ɗan jihar Sokoto ne, yana ɗan majalisar tarayya yanzu. Wata rana zan dawo daga Abuja, a airport muka haɗu, sai muka zauna muke hira, dan a lokacin ina jin yana wajen tenuwarsa ta 5. yayi ya ƙara irin wanda ake musu kirarin nan, in ya gama yadda ya karya kujerar. Sai nake tambaye sa, nace to wai me sirrin kake ta yi yace wallahi hidima yake ta yi al'ummarsa. Yace daga cikin hidimar har tara marasa lafiya ake ya dauke su ya kai su Nijar. Nace yan marasa lafiya daga Najeriya ka kai su Nijar? Yace ai malam sun fi mu magani, sun fi mu kwararrun likitoci, sun fi mu kaza, sun fi mu kaza. Kaga wannan kenan. Shi yasa duk inda aka ga Afirka za ta dan samu sauki, musamman kuma Afirkan Najeriya, ai ba inda ya fi tsonewa duk makiyin Afirka ido a Afirkan sama da ina Najeriya. Da haka duk inda aka ga za mu samu sauki sai an san yadda za a dakile mu, yadda za a toshe mu, yadda za a tare mu, mu ma kuma da halin mu. Domin yana daga cikin baiwar da Allah ya wa dukkan sauran 'yan kasashe na Afirka, za ka samu suna da son kasarsu. Mu kuma farkon jarabawar da Allah ya mana ba ma son kasar mu. Akwai 'yan Najeriya da wallahi yanzu in za su samu kuɗi ƙasar ta zama toka ba damuwarsu ba ce. Amma Nijar nan, in ka shiga Nijar, farkon abin da za ka fara gani na bambanci tsakanin Nijar da Najeriya kishin ƙasa. Ɗan Nijar yana son ƙasarsa, yana alfahari da ita, amma ɗan Najeriya baya son ƙasarsa. Shi ne tsine mata, shi ne mata jafa'i, shi ne mata mummunan fata. To haka 'yan Sudan. 'Yan Sudan suna da matuƙar so da ƙaunar ƙasarsu. So da ƙaunar ƙasarsu.